ina son waka rayuwata. Da ina jin ma zan yi waka kwanan nan bayan sallah. Zaki rubuta da kanki ke rayuwa? Kuma duniya za su ji insha Allah. Dama can kina waka ne ko da yanzu zaki fara? Ina waka siyasa da. Amma ina jin mutane nawa nama tsohon gwamna mai Rufai, nama wani Alhaji Kabir, nama Babangida Aliyu, tsohon gwamnan jihar Neja. Sai wane ne? Na dai waka siyasa gaskiya. Ne kuma to ina son waka. Yaushe zaki mun ni karki yi wa Babangida kimu? Maka? An gama. Amma kina da baiwa da zaki kirkirar waka a take yanke ne misali ko dai a sai kin zauna kin rubuta kin yi nazari tukunna? Sai na zauna na natsu tukunna. Amma me baki sha'awa kike tunanin waka ko dai zama da madaukin kanwa baya ne har da samun farinka? Ina karama na. Kuma na san zan iya. Na san ina da muryar yin shi. Amma dan ina yanka following page ina ka ji zaka iya jin ainihin voice ina. Da kina gidan kuna rubuta tare ne kuma dai kina ce masa nan da aka sai dai kaman kafin mu yi aure akwai wakan da muka yi tare ni da shi. Ba yana gudun shi. Ba wai waka bane da za a ce duniya ta wannan ka gane? Ta soyayya ce kawai. Ni da shi muka yi wakan wani Indian film Habatain. Aka canza wakar. Inda kawai na ji an ga kida an sa na shiga sai ba zan manta ba a me sunan shi Yusuf Karkasara. Yusuf Karkasara ta so anguwa uku. Shi aka turo cikin wannan din muka abutun ya maka yi wannan yana gaya min baitin ina yi. Wakar kuma ta fita duniya an ji ta? Don't think so. Zaki yi tunanin yadda kika rera wakar ko amshi ko baiti? Rangan. To bismillahi Allah ban yi iko waka na tsara ni zan fara kuma zan rera ni zan wake Adam mijina. Tunda kika zo ga wannan alhamdulillah godiya ga Allah subhanahu wata'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen bada sahihin magani cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa yayi a jikin mutum muna bada maganin sa kuma ana samun waraka cikin wata ɗaya da yardan Allah. Nurul Shabab bata saya iya bada maganin cutar HIV ba, muna bada maganin aikata istimna'i, biya wa kai bukata, wasa da al'aura, wanda hakan yana haifar da kankancewar gaba tare da lalata ruwan mani ya hana haifuwa, rashin karfi, saurin inzali da yawan kasala, yawan mantuwa da ciwon jijiyoyi. Ina masu fama da cutar sikila, yaro ko babba, muna bada maganin sa kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A da B da C duk muna bada maganin su. Muna bada maganin sanyi, infection, gonorrhea, kaikayin gaba da kankancewar gaba da fitar farin ruwa a gaba, ciwon mara na mata da rashin haihuwa, matsalar jinnu, sammu, sihir duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata siya iya nan ba, muna tura sakon maganinmu duk inda kuke a fadin duniya. Za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State, Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman Yazo kusa da transformer, saman Beni, shago mai nomba S63. Sannan muna da reshi a jihar Kano, titin Zurot cikin Royal Plaza kusa da gidan MTN, hawa na farko, shago mai nomba B26. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nombobinmu ko kuma za ku iya yi mana magana ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Nurul Shabab ɗaya take tamkar ta dubu. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da ku sai